ya ce ummi mahaifiyata ce. Me ke damunta? Ya ce tana da taɓuwar hankali ne. Yaushe ta samu taɓuwar hankali? Ya ce a haka ta yi ciki na ta haife ta. Tun ina shekara 10 ni nake mata wanka, ni nake kula da ita. In ta kwaɓe kayanta ta fita waje ni nake shigowa da ita in mayar mata da kayanta. Yau shekara na 33, shekara 23 a cikin wannan nake. Ban taba jin na gajiya ba, ban taba jin abun ya dame ni ba.